abu na farko da ake na kula da tarbiyyar 'ya'ya mata samun uwaye na gari. A nan ake samun kuskure. Ballagaza abin da za ta haifa shi ita ce ballagaza. Ana tsammani kashi 95 a cikin 100 in ka auri mace ta kirki to ta haifa maka 'ya'ya na gari. Ana tsammani kashi 95 in ka auri ballagaza to ballagazu za ta rika haifan maka. To zaben uwa ta gari. Uwa ta gari. Maryam alaiha salam ta samu uwa ta gari kuma ta samu mai tarbiyya na gari. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tsayawa tsayin daka wajen kula da tarbiyyar su din. Sa ido, yawan yi musu addu'a, sanin shige da ficensu, suwaye ƙawayensu, ina suke zuwa, dawa-dawa suke hudda, sun kai wani girma. Waya da suke ɗauka ma baka sai musu waya ba, su ɗauki wayar mamarsu wadda ƙila ka siya domin ka riƙa waya da mamarsu, su ɗauka su shiga uwarɗaka. To me suke yi a uwarɗaka da wannan wayar? Wanda yanzu saboda sakacinmu da yawa wayar ma ɗauka ake yi a siya a basu. Baba zai je ya siyo waya ya ɗauka ya ba ɗiyarsa 'yar shekara 13 da sunan wai suna yin assignment a makaranta. Shi kenan. A wasu wuraren gwamnatota suka rika siyan kwamfutoci, tablet, suna raba ma ɗalibai, wai an sa littafai a ciki. Da aka yi bincike ga baki ɗaya sun goge littafan, sun sa ababen da suke so a ciki na kallo. 'Yan uwa masu albarka, kun ga wannan wayar tana ɓannar da malamai, aikin da malamai 1000 suke yi, da suka yi a cikin kwanaki 1000, a cikin minti 1 take rusa duka wannan ayyukan da malamai 1000 suka yi. Wannan wayar ba tana babu abin da babu a cikinta. Kana nan da yakka tana cikin garin Mina, amma tana da ƙawaye a Amerika. Can wata jihar da in za a faɗa maka sunanta ma sai an yi maka tishi, sannan za ka iya faɗin sunan jiha a Amerika. Amma tana da ƙawaye a can, tana da ƙawaye a Jamus, tana da ƙawaye a Faransa, duk tana da ƙawaye a can. Kai kuma kana zaune a nan. Ba abin da bata sani ba. Ababen da kai ka sani ta ninninka ka a saninsu. Daga cikin hanyoyin tarbiyyar 'ya'ya, sa musu kunya tun suna 'yan ƙanana. A sa su rika jin akwai shayi tsakaninsu da maza, su rika jin shayin shiga cikin mazaje.